jama'a assalamu alaikum. Ku ci gaba da mana subscribers kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Kannywood News TV 24 ta kuci. Niger, Burkina Faso sun kawo wasu abubuwa na kaddamar da aiki ci gaba bisa yadda shugaban kasar Niger wato Abdurrahman Tachani da shugaban kasar Burkina Faso suka siyo sababbin makaman aiki bisa yadda suke ganin abubuwa dole sai da kayan aiki. Wannan dalilin ne isa suka ce sun yi wannan kudirin ne ba tare da shawarar kowa ba ko kuma shawarar shugabanni, sun siyo kayan aiki nan ne saboda samarwa kansu da talakawansu zaman lafiya mai dorewa a cikin Burkina Faso da Niger. Niger da Burkina Faso sun siyo sababbin kayan makamai ne wato kayan aiki bisa yadda suke gani ake nema a yi musu wasa da rayuwa. Wannan dalilin ba kowa ne ya kawo shawarar nan ba kuma ya kawo ƙudurin nan ba na alkhairi bisa Abdurrahman Tachani shugaban kasar Niger bawa shugaban kasar Burkina Faso shawara kamar wasa i faɗa masa yace gaskiya ya kamata kasashe nan namu guda uku ko kuma guda hudu mu siyo sababbin kayan aiki saboda mu kare kanmu mu kare talakawanmu, amma wasu daga cikin shugabanni suka yi buris take yanki kuma dama abin da ya sa yi wannan magana ya san dole shugaban kasar Burkina Faso ba zai watsa masa ƙasa a ido ba, sannan kuma ya san ba zai ƙi karɓar shawararsa ba. Bayan an tashi daga taron su wasu daga cikin suka nuna su ba za su karɓi wannan ƙudurin na Tachani ba, amma take yanke suna barin gwamnati ya ɗauki kowa ya kira shugaban ƙasar Niger wato Abdurrahman Tachani shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce gaskiya abin da Tachani kai gaskiya kai daidai, sannan kuma abin da ka faɗa yi ni zan yi da kai zami saboda mu gudu tare mu tsira tare. Abdurrahman Tachani ya fito ya bayyana ya ce kaf shugabannin kasashe babu wanda yake jin daɗin rayuwa da shi kuma babu wanda yake jin daɗin mu'amala da shi irin shugaban ƙasar Burkina Faso bisa yadda idan ya kawo aiki na alkhairi ko shawara baya wa shugaban ƙasar Niger bore kuma baya ce masa a'a, duk abin da ya kawo ya san abu ne mai kyau kuma abu ne ingantacce. Wasu abubuwa da suka fito daga bakin shugaban kasar Burkina Faso din ku tsaya ku ji za ku tabbatar da gaskiya duk inda ake neman shugaba shi ma kasan an ce nagari abokin nagari ne. Wani abubuwa da ya fito daga bakin shugaban kasar Burkina Faso din ya ce gaskiya abin da Tachani yake yana abin da ya dace, sannan kuma abin da Tachani yake yana abin da ya kamata, kalla kaga abin da ya faru.